ishe APC kai a kuma kake kuwa APC kai ba kana ka gyara ba ni da kuma APC Nigeria Kano majalisar ta kungogo jagoranci ya kungogo da ana mai girma kuna ni yau ba zan ci komai ba abinda zan faɗa yau zan ba da misali guda uku bahaushe ya ce ko da naka to ni kaya na hajja ta zan faɗe su guda uku idan mutum ya isa a Najeriya ko a Kano ko a kwankwaso ko a madobi ko a gidan mari daɗi ko a ɗakin kwankwaso ya ƙaryata wannan abin ni dan takara ta na shugaban ƙasa tsohon minista ne tsohon gwamna ne tsohon shugaban ƙasa ne tsohon soja ne haka ne ko ba haka ba nasu ɗan takarar shugaban ƙasa tsohon custom ne ni ɗan takarar gwamna na tsohon malamin makaranta ne tsohon darakta ne tsohon chairman ne na ƙaramar hukuma tsohon kwamishina ne tsohon sakataren jam'iyya ne tsohon mataimakin gwamna ne tsohon mataimakin gwamna ne tsohon mataimakin gwamna ne sabon gwamna ne to wannan da zan ce ina so Rabi Musa Kwankwaso don Allah ya shiga rediyo shi ma ya faɗi nasa dan takarar amma kafin sannan zan faɗi nasa guda biyu shi nasa dan takarar ƙunginsa tsohon yaron Kwankwaso ne tsohon sirikin Kwankwaso ne tsohon ɗan Kwankwaso ne yanzu ka haɗa wannan da wannan sannan tsohon ne don mai soya doya ne ɗan majalisar dattijai ninawa tsohon makaranta ne tsohon darakta ne tsohon famunan sakatare ne tsohon minista ne tsohon gwamna ne tsohon gwamna ne a saurara shi ne da Allah saurara ina son Rabi Musa Kwankwaso ya goya faɗi ɗan majalisarsa na tarayya shi ma ya amma kafin ya yi zan faɗi shi ma audi da na sani nasa na san tsohon ɗan walawala ne tsohon mai zaman shahada a Saudiya ne tsohon dillalin filaye ne Abuja yanzu ka haɗa wa'annan da nawa Bahaushe ya ce ko da naka ABC wannan na bari ina sauraron Kwankwaso ya yi awa biyu yana hira ya ba mu amsar wannan abin sannan idan ya bada wannan zan yi muku tarbiyin ni shugaban jam'iyya haɗa ni da shi ni kuma gaban banci na da shi zan faɗa muku amma sai a gaba na sa a wala